from Enugu State. Na bia na bodu. Na wa alaji ni. Na hausa bura patan ne. Alaji ni ba kuni daga yankin Malile ji. Ko wani ya kasance ba. Sake saken zuci gami da na zahiri ne suka bayyana ga wannan bawan Allah. Ga dai dukiyar marayu a hannunsa. Ga kuma wata kular mace Allah ya hada shi da ita. Me zan shuka? Ka samu macen da take son ka kai ma kake son sai kurfa mu juna asiri. Akwai da shi ina tare da Hafsat. Ka taba ganin inda mutun ya mutu kuma ni dawo? A wajen kuma tata ta mutu. A waje na tana rai. Kuma tana tare da ni a kullun. Sai ya zama take sha. Ga wurtaccen shiri ne da aka yi gamin gambizan daukar shi a manya-manyan garuruwan Kaduna birnin gwamna da kuma Lagos wadda kan ce wa Cunkus dakin tsumma. Kango Entertainment Ventures kamfanin da suka kawo muku wani fim mai taken azabar zuciya wanda har ya karbi lambar yabo a wannan karan ga su dauke da wani sabo mai daukar hankali. Kokaki me zan shuka? Bai da aljihun haka kuwa. She da daddare nake maka magana karfe nawa ya dawo gidan ne nake tambaya. Ke kawata kan dai a ce ke na riga na yi zurfi da yawa yanzu ba lokacin na dama ta bace kuma da ma riga an ce aljanna ta mai rubuci koda ba mu samu aljanna ba ba za mu tashi annu rabbuna a tuna ba ba nan ba can kada fa ki bari alhaji ya san abin da muke ciki fa hajiya kin ci amana ta Allah isar mu hajiya ina ruwan bari da gada me zan shuka komai zaka shuka ya zaman to mai amfani ne me zan shuka koda a zuci je ka kawai ka shuka alheri wallahi yaya ne na ruko ko kuma yaya ne na sheki ina fatan kowa ya gamsu ni ban gamsu ba me zan shuka sunana Malam Audu me zan shuka me zan shuka a wannan film din ne akai rugun tsumin masana kuma shahararren ma'aikatan fina-finai na duniyar Hollywood da kuma Nollywood me zan shuka ka taba tunanin ya gamuwar ka da ubangiji zai kasance lalle hakuri shi ya kamace ka hakuri yana kawo zaman lafiya kuma yana kawo ingantacciyar rayuwa me zan shuka labari da kuma tsara shi Abdullahi Husaini tare da Ali Idris mai carpet shiryawa Kabir Ali tare da Abdullahi Abbas mataimakan mai bada umarni Jibril Musa tare da Damilola Rollins daukar nauyi Ahmed Isa Koko tare da Haji Yaruqayya Husaini bada umarni Abdullahi Husaini me zan shuka